To jama'a masu sauraron mu nan ne Galadima TV Report da kuke sauraron mu. Wannan da kuka gani buta ne na alwala. Za ku ga sakata fada cikin wannan buta. Da Allah bai ba wannan bawan Allah ko kuwa wannan bauyan Allah basira ta bude ciki ba, to sai ka ga da an samu matsala. Shi sa muna kiran al'umma baki daya da su yi la'akari da irin wannan abu. Idan ka je in kana amfani da buta ne, ya kamata da farko idan ka je ya kamata ka bude cikin wannan butan nan, ka duba babu wani guba ciki ko kuwa a'a. Akwai wani lokaci ba ruwa aka sa ciki ba, kila an sa wani abu ne sabida kai ka zo ka doki ka yi amfani da shi, kaga wannan abu ya janyo ma matsala. Shi sa muna kiran al'umma baki daya da su yi la'akari da irin wannan abu. Butan gama ya kamata bai kamata a yi amfani da shi ba a wasar don wannan poison ne, don wannan guba ce. Shi sa muna kiran al'umma baki daya irin kun je masallaci ko cikin gidanku za ku yi alwala ko kuwa za ku yi amfani da buta ko ba ma buta ba, abin da dai ka san wani abu zai iya fada ciki, ya kamata ka bude tukunnan me ka yi amfani da shi ko kuwa ka zudda ruwan ciki duka ka sa sabo. In ka je ma babu komai a ciki, kamata ne ka zubi ruwan ka sa sabo. Ina ga shi zai taimake mu in ya so a duba rayuwa, a duba rayuwa kuma da lafiyan jiki shi ya fi. Shi sa muke kawo muku wannan video. Nan ne Galadima TV Report. Kai da ka samu wannan video ka share, sa'annan ka je kan YouTube mu ka je ka muna subscribe. Assalamu alaikum.